haka biye ƙungiyar direbobi Batirawa Drivers Authority ƙungiyar direbobi Batirawa Drivers Authority mun zamo son farko indai ana maganar tuki bayan mu direbobi. Ƙungiyar direbobi Batirawa Drivers Authority mun zamo son farko indai ana maganar tuki bayan mu direbobi. Batirawa Drivers Authority mun zamo son farko. Na kira wani mawadaci wanda shi ya karuwa ni, wahidin gwani sarkin baiwa masani na zamani. Na zo a dafin yau aiki nake yi a dube ni, nazari nake yi yau wakar ta kuce direbobi. Indai ana maganar tuki bayan mu ƙungiya ta bidiyo wakar ki yau na ka daukawa, don kwana sani kin zarce sa'a dole na yi furtawa. Kuna taimakon juna ko yaushe bakwa da kasawa. Batirawa Drivers Authority ƙungiyar direbobi. Indai ana magana ta maza ta nemi direbobi, rabo baya yin aikin balle a dawo batun zagi. Indai kana da tsoro aikin ya fi karfin ka zo dogi, kar ka yi batun ka zama namiji sai dai ka ɗaura kallon hadi. Baiti aikin kasa su ko mazana akan hanya, lallai soja shi da direba aiki guda suka ɗauniya. Ni gani nake shi direba ya fi soja akan hanya, ko za a tambayi kwanta za ta ce ma direbobi. Indai ana maganar tuki bayan direbo. Direba ya sa su kasa sai dai su kara mahimma, gare su ya zama tamkar rana ba batun su huta ma. Ruwa har da iska ba ya tsayar da su har raji ma, lallai dole in an sai namiji sai mu ce direbobi. Ga kiɗan maza na ɗauko, direbobi ko ne farko, baitin ku yanzu na ɗauko. A kan zuma gyadi koko, kifi cikin ruwa ya fi karko, cikin gidan ku yau na leko. Idan ana batu na amana dole zan sa direbobi. Me kaya ya je ya yi bacci, shi dan direba sun ba bacci. Tilas hankalinsa ya kwanta domin direba ya masa yanci. Bangaren amana da gaskiya shi direba ba bambanci. Magana ta manyan mota ba ku ba masu karin tuki. Indai ana maganar tuki bayan tuki suke a cikin nutsuwa, direba babu rudani. Suna da nutsuwa a fagen tuki cikin salo na zamani. Nan zana barku na huta na kuye kar ku manta ni. Ibrahim I SADI nake mai wakar Direbobi.